Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. To, alhamdulillah, akwai wasu abubuwa da na gani wanda kuma sai suka bani mamaki ƙwarai da gaske, kuma ban taɓa yin zaton wanda na je yana magana ɗinnan zai yi irin waɗannan ababe ɗin ba, domin yana ikirarin shi mai ilimi ne. Akwai wanda ake ce da shi Ɗan Bello. Number one, Ɗan Bello, a nawa tunani da na hange ka yi kuskure. Mene ne kuskuren da ka yi? An yi amfani da kai ne domin a ci wa wani mutunci. Well kuma wanda suka yi amfani da kai ɗin nan su ne wani agency anti-corruption menene. Yanzu idan aka ce ka zo ka yi proving wannan abun da aka baka ka fitar, sai dai ka ce wasu ne suka bani ko wani ne ya bani. Wannan ba daidai ba ne ko a musulunce. Haka kawai baka san hawa baka san sauka ba, sai a ɗaura ka a kan abu, sai ka yi hukunci na rashin adalci. Wanda ya baka me yasa shi bai fito da abun ba, a matsayinka na mai ilimi wanda ya san me yake yi, ka ga a nan ka bar harkar ilimin. Kuma iliminka bai amfani ba ta nan, a nawa fa tunani. Duk wanda ya baka wannan abu, ya kamata ka gane cewa me yasa shi bai fitar da abun ba. Shi kenan sai kai ne kuma da yake kai baka san me kake yi ba, kai za a ba wa ka fitar. Hakkinka ne ka fitar. Kana magana akan batun su Lengaro. Idan na san tun da aka kafa wannan gwamnatin, komin satan mutum bai isa ya ce zai yi sata ba tare da wani hujja ko dalili ba. Dole akwai abin da za a yi amfani da shi na wani project. Idan aka ce maka naira ɗaya, aka ce maka miliyan ɗaya ba kobo ɗaya ba ne, balantana a ce maka biliyan. Na farko, Ɗan Bello, idan aka ce ka je ka yi proving wannan abin da aka baka ka fitar, shin Saudin ka je? A can ka je ka tambaye su mutanen hotel ɗin? Sannan an ɗau takarda an baka? Baka auna a ma'auni ba, a ma'aunin kuma da ya cancanta ya dace? Shi kenan saboda kawai kai ɗan fitar da abubuwa ne, sai a ce wane zo? Ɗan Bello, idan kana haka za a ringa loɓa ka. Bai kamata a ce kana da ilimin da yaro yake ce makaho gaban ka rami. Ya ce yaro me ya kawo rami in ba da ramin ba. Wanda ya baka ko kuma wanda su suka baka, ka sani cewa su ba su fitar da shi ba. Kai kuma saboda azarbaɓi ka ajiye iliminka a gefe da tunaninka a gefe. Ka je ka aiwatar da abin da ba kai bincike a kan shi ba. Shin ka tashi daga nan ka je har Saudin? Wato ni a nawa sani, yadda ake bibiyan irin waɗannan ababe ɗin, babu yanda za a yi ka bibiye su sai ka taka wasu matakai. Na farko, sai ka je embassy naka da nan Najeriya. Sannan ka rubuta a rubuce a baka takarda ka je embassy na Saudi Arabia. Ka ce musu ga abin da kake so ka yi a rubuce. Sannan su can su tura embassy na Najeriya da suke zama a Saudi, ambassador mu kenan. Daga nan shi kuma ambassador za su yi invited ɗinka ka zo ka yi proving musu abin da ka turo musu. Sannan kuma daga nan su sai su tura hotel ɗin. Idan suka tura hotel ɗin, su kansu ba su isa su tilasta hotel ɗin dole sai sun ba da lokaci an yi wani abu ba. Idan hotel ɗin ta ce bismillah, a rubuce za a bata. Kai kuma sai ka je hotel ɗin, sannan kuma sai a gaya maka ababe da duk abin da kake buƙata ka ji. Na san duk baka da wannan procedures ɗin, na san duk baka bi wannan ba. Yau idan na ga dama zan je in buga receipt. Ga 'yan 419 nan da yawa. Za a je a buga receipt saboda a ce wani mutunci, a tozarta wani, a wulaƙanta wani. Amma a matsayinka na mai hankali mai tunani, a matsayinka na wanda na ɗauke ka mai ilimi,
ina ka bar tunaninka da hankalinka, ina ka bar iliminka, sannan a hotel ne kuma za a zo a ce wa an sai ɗaki guda biyu. Jama'a kun san menene Hilton kuwa? Hilton aka ce fa. Wani hotel ne wanda yake kusa da harami, wanda daga cikin hotel ɗin za ka dinga hango harami. Ni na tabbata sai dai a ce Silangaro ya kama ɗaki biyu na hotel a Hilton a Saudi, ko yana nan misali ko baya nan ɗakunan nan suna mazauninsa. Amma ni a nawa hankali, a tarihi kuma da na karanta, ko da a tarihin wawaye, ban taɓa akarsan irin wannan abun ba da za a ce wai a hotel wai an sayar maka, sannan kai ma kuma wai za ka iya ba da haya. To, ni dai ban taɓa sanin wannan ba, kuma ko tunani ban taɓa yi akan wannan ba, kuma ban taɓa zama da wanda ya ce min ana haka nan ba. Amma idan aka ce mini an kama ɗakuna suna mazaunin wani, ya biya ko yana nan ko baya nan, ɗakunan za a ci gaba da cajin kuɗaɗen da ake cajinsa. Amma a ce wai a Hilton na kusa da harami, in ko za a yi haka a Hilton na kusa da harami, wallahi Silangaro ba zai sani ba. Ya kamata ka gane cewa wannan wurin fa duniya ne, ba ƙaramar duniya ba ne wannan Hilton ɗin wanda yake kallon Ka'aba. In ko za a yi hakan, ko da Dangote da yake da kuɗin Afirka, wallahi mai kuɗin Afirka gabaki ɗaya, inda ana wannan sayarwa, to wallahi ko shi abun ba zai iso shi ba, a iya Saudin zai ƙare. Babu ma yanda za a yi a samu labarin wannan, a ce wai za a sai da ɗakuna guda biyu, a ce wai an tsallako daga Saudi, wanda ya sai ɗakuna guda biyun nan, duk Saudi an rasa wanda zai cire kuɗin sai shaguna guda biyu na Hilton, ɗakuna guda biyu a Hilton. Sai an zo an samu wani kwamishina a Najeriya shi ne zai iya saya. Inda ana haka, labarin ba zai iso Silangaro ba, kuma Silangaron ba zai san da wannan ba, saboda akwai mafiyarsu. Duniya ce fa wannan wurin, ba wai ƙaramin wuri ba ne, amma a ce wai ya sai ɗaki. Inda ana sai da kwatan ɗaki a wannan hotel ɗin a Hilton, wallahi Silangaro ba zai sani ba, saboda bai kai ya sani ba. Idan aka ce za a sai da ko da rabin ɗaki ne, wuyanta a buɗi baki a ce za a sai da rabin ɗaki a Hilton. Silangaro ko labarin bai kai ya ji ba, ballantana ma abin ya iso shi. Ɗan Bello, ka fara abubuwanka da kyau, ka fara abubuwanka cikin natsuwa da basira, mutane suna jin daɗin abin da kake yi. Amma kai co, ka shigan ma wani layi kuma da yake rage maka kimarka da darajarka da martabarka, wanda ni ma da naga abun ya yi mugun bani mamaki, sai na ci anya Ɗan Bello ne da nake gani, anya shi ne. Ban yadda ba, sanda ni na ga bidiyo ɗin, kuma har yau ina kokonto ko wani ne ya zanto fotokofinka. Amma ban yi tunanin irin wannan abun wasu karnukan 'yan siyasa za su yi amfani da kai, wanda tun da su suna da wannan abun, me ya hana su fitowa da shi? Tun da dama su a juninsu da burinsu ba su da wata manufa a ransu, sai illa su samu gwamnati, su ci mutuncin wani, su tozarta wani. A'a, bari ka gani, bari mu karɓi gwamnati ka gani, za mu ci mutuncin wani, za mu ɗaure wani, za mu kama wani. Akan haka ta kafu jam'iyyar tasu, akan haka kuma gwamnatin nasu ta kafu, kawai a ci mutunci. Gobe za a ci mutuncin Ganduje, jibi Gawuna, Sitta Silangaro, gata Musa Iliyasu Kwankwaso. Shi kenan. Ita gwamnati akan haka ta raja'a, maimakon ta mai da hankalinta ta duba abin da ya kamata ta yi na ƙwarai.
ita gwamnatin kanta akwai zarge-zarge da yawa. Daga zuwanta akwai wani plaza da zai siya billions of nairas ake zargi. Amma ɗan Bello kai haka kawai baka san hawa baka san sauka ba, wani ya ajiye ka ya shirya maka wasu takardu na banza, na ƙage, na sharri, kai kuma baka san me dawar garin ba, sai kai kuma ka bar iliminka a gefe, sai ka ɗauko wautanci sai ka saka. Ya ɗan Bello zakaran gudun dafi gwarzon gwarada. Wallahi tallahi ɗan Bello have to be very careful. Kar ka yadda a ringa amfani da kai wajen ciwon mutane mutunci, wajen tozarta mutane, wajen walaƙantar da mutane. Duk abin da za ka yi shi a zuciyarka tsakani da Allah, ba don ka walaƙanta wani bawan da Allah ya rufa masa asiri ba. Haramun ne ma a musulunci. In ko za ka yi haka, ka tabbatar da kana da hujjoji da shaidu haka. Tunda na yi imani ba da kai aka tashi aka je Saudi aka zauna da mutanen nan ba. Wannan abu fa ba wai da ka ake yi ba, ba fa da ka ake wannan abun ba. Kuma ni I believe gwamnatin jihar Kano da tana da wannan, wallahi tallahi da ba ƙaramin tozarta Silingaro za ta yi, ba ƙaramin cin mutuncin Silingaro za ta yi ba. Gwamnati ne wanda ya kamata ta yi fokusin a kan abin da ya kawo ta, ita ma ta bar tarihi ta gama ta shuɗe ta wuce. Amma ba su da wani buri a rayuwarsu illa a tozarta wane, a ci mutuncin wane, a wulaƙantar da wane, wanda a musulunce ma haramun ne. Yau ita gwamnatin da take wannan, ita ma bari ta sauka ga tonon silili da za a yi ta mata. Kuma duk abin da za ku yi idan ba wai za ku yi shi da zumma a ranku tsakani da Allah za ku yi ba, wallahi ba za ku taɓa samun nasara ba, ko ba za ku taɓa cimma abin da ku kuke bukata ba. A wannan ƙangin, a yanda Kano take ciki, me ya kamata a ce Kano ta mai da hankali? Ta mai da hankali akan tattalin arzikin ƙasanta, ta mai da hankali akan irin ci gaba da sauran gwamnoni su suka kawo, su ma su mai da hankali, su ma su kawo nasu. Don Kano tumbin giwa ce ta dabo, kowa ya zo ya yi nashi. To kai fokusin akan abin da kai ma ka yi naka, ba wai ka sa a ranka a ci gaba da cin mutuncin wani, a tozarta ba. A banza sai ka ga shekara 4 sun zo sun ƙare ba ku tsina da komai ba, saboda dama kun zo da zumma domin ku tozarta wasu, ku ci mutuncin wasu, wanda Allah ya rufa asiri ku tona musu asiri. Shi ne burinku, to ku rubuta ku ajiye, wallahi kuma sai ya faru da ku. Ɗan Bello, ka daina hawa kan abin da kawai za a tsara ma shi ne a ce ga binciken da muka yi, kowane local government suna kaza, ga takardu, ga komai da komai. Kai kuma shi kenan saboda kai ɗan Bello ne, ɗan aberi ma a sha kiɗa, a sannu burzon gwaraza. Shi kenan sai ka je kai kuma sai ka fito kai dai. Me hujjar ka na haka? Waye ya baka wannan takardu? Wanda su suka baka wannan, me yasa su ba su fitar da abun ba? Sanda ka yi magana, sannan kuma wancan shi ma sai ya fito ya ce ai abin da ma ka faɗa ba komai ba ne. To amma shi me yasa bai fara faɗan abin da kai ka yasa ka faɗa ɗin ba? Wallahi ina mai tabbatar muku, Silingaro ya fi ƙarfin ku tozarta shi, ya fi ƙarfin ku wulaƙanta shi, ya fi ƙarfin ku ƙasƙanta shi. Dan mutumin kirki ne, dottijo ne. Ban taɓa ganin matashi irin Silingaro wanda baya maganan biyu ba, bai iya yaudara ba. Idan ya ce wani zan maka zai yi, in ko ya ce wani ba zan yi ba, wallahi ba zai yi ba. Akwai ababe da dama wanda na sani akan shi Murtala Garu, na alkhairai da taimako da yake yi wa addininsa, amma wannan na san yana yi don Allah ne.
ba ni da wata alaƙa da shi, bai san ni ba, ban san shi ba. Ni dai na san ina samun labaransa wajen sahihan mutane, labari kuma sahihi wanda kuma Allah ya rufa musu asiri fiye da shi. Ballantana ma a ce abu yake ba su suke faɗan abu mai kyau a kansu. Hasali wasu da yawa bai san su ba su san shi ba, irin mu kenan. Dan Bello gaskiya ina ba da shawara kar ka je ka sa kanka cikin wani duhun da ba za ka iya fitar da kanka ba. A matsayinka na mai ilimi wanda ya san me yake yi, ka tabbatar da duk abin da za ka yi ya kasance wannan binciken kai kai shi na ƙwaƙwaf, ba wai wani ne zai zo ya ɗauka ya baka ba. Kai kuma a matsayinka na ɗan Bello wani gwarzon gwara shi ke nan ka fito kana magana. Ɗan Bello ka san menene Hilton? Ka san me Hilton kuwa? Sannan kuma a ce wai a hotel an sai ɗaki biyu? An sai wai ɗakuna guda biyu? Wai in ba haya in ya ga dama ya ba da haya? A ina na taɓa jin wannan abun a tarihin duniya? Ko a littafin jahilai da na karanta ban taɓa crossing da wannan ba. Ɗan Bello kai matashi ne. Mu matasa muna jin daɗin abin da kake yi. Ina daga cikin mutanen da nake following ɗinka saboda yadda yake gudanar da al'amurorinka. Amma na ga ka ɗan sauka a shoulder. Ka sauka a shoulder. Yanzu idan aka zo aka same ka aka ce mu je ka probing mini, shi kenan sai ka ce wancan ne ya bani, shi ne kawai iya hujjanka. Yaushe ka tashi ka tafi har ka je har Hilton nan ka zauna da su ka ce su gaya maka sun san Sullen Garo ya ake mai da me yake da shi a nan. Su kuma da yake mahaukata da zai ce ma gashi. Kai ba gwamnati ba. Ba gwamnati ba. Ina kake da daman yin wannan? Gwamnati ne take da hakkin wannan. Ita ma ko idan ta yi fa ba wai abu bane wanda ya tabbata, zargi zai kasance. To ina mai tabbatar muku Murtala Sullen Garo ba za ku cin masa ba. Murtala Sullen Garo dattijo ne, mumini ne, bawan Allah ne, matashi ne mai kishin matasa, mai kishin addininsa, mai kishin Hausa Fulani, mai kuma taimakon matasa. Murtala Sullen Garo Allah Ubangiji ya kare ka, ya raba ka da tsautsayi da masifa da bala'i da hau. Dukkan mutanen da suke bin ka da masifa, suke bin ka da hau, Allah ya mai da su kansu. Kuma wallahi ina mai ƙara tabbatar maka yanda kake gudanar da rayuwarka, yanda kake taimakon bayan Allah, ba za ka taɓa taɓewa ba. Bi iznillah ba za a kuma taɓa cin maka ba. Da haka idan har shi Murtala Sullen Garo bai ɗau mataki ba na kotu, idan ya bani dama a matsayina na masoyin shi wanda kuma ya san shi, wallahi zan kai ƙara kotu. Idan ɗan Bello bai fito ya probing mana irin waɗannan abubuwa ɗin ba, a ina ya same su? Saudin ya je? A ina ya ga an ɗauki kuɗaɗen? Shi waye da zai je bincike abin gwamnati? EFCC kake ko ICPC kake ko kuma wani agency da aka baka na wani abu anti-corruption? Ɗan Bello da Allah ka kiyaye kanka, ka tsaya kar ka ɓata kanka. Yanda mutane suke following ɗinka, suke listening ɗinka, suke yaba maka, to ka daina kawo, kar ka yadda ka sa abin son zuciya a ranka. Kar ka yadda su tusa ma abin son zuciya a ranka. Sannan kar ka yadda a ci gaba da zarginka da abu aka baka ne kake yi. A matsayinka na matashi za ka yi damaging future ka. Ni a yanda nake maka kallo kana da fito mai kyau a gaba, amma fa ka fara kwaɓe, ka fara hawa wata turbar da ba za ta ɓullar da kai ba. Baka Ɗan Bello ina mai baka shawara da ya kamata ka kiyaye irin waɗannan ababe da Allah Ubangiji ya mana jagora. Murtala Sullen Garo kuma Allah ya ci gaba da maka kariya,
akan duk waɗanda suke neman ka da sharri da masifa da bala'i, kuma da yardar Allah ba za su cin maka ba. Daga masoyinka Khalid Na Faɗa.